Assalamu alaikum 'yan Najeriya. A safiyar yau ne muka samu labarin Bola Ahmed Tinubu ya lashe zaben shugaban ƙasar Najeriya. Idan ya kasance wannan shine na fari da shigowanka wannan channel namu mai albarka, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Shugabar hukumar INEC wato Farfesa Mahmud Yakubu ya sanar da tsohon gwamnan Lagos wato Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Najeriya. Ya lashe zaɓen ne da ƙuri'u miliyan 8,794,726. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa wato Atiku Abubakar shine yake bi masa a baya da ƙuri'u miliyan 6,984,520. Idan an jima kuma mutumin da ya yi nasarar wato Bola Ahmed Tinubu zai je ɗakin taron da ake tattara wato sakamakon domin amsan takardar shaidar lashe zaben. Kusan za a iya cewa wannan shine sakamakon zaben da ya fi kowane sakamako ɗaukar lokaci kafin a sanar a baya-baya a wannan ƙasa. Sakamakon waɗansu rikice-rikice da suka dinga biyo bayan zaben. Jam'iyyun adawa kamar PDP da Labour Party sun nuna rashin amincewarsu da sakamakon bisa zargin maguɗi a mazaɓu da dama, inda kuma suka ce za su garzaya kotu domin shigar da ƙara akan abin da aka yi musu. Shi dai shugaban INEC ya riga ya bayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaben Najeriya. Don haka duk abin da zai zo daga baya sai dai idan an je kotun an ji abin da mai shari'a zai faɗa. Mu dai 'yan Najeriya a kodayaushe muna roƙon Allah ya mana zaɓi ne na alkhairi. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasarmu baki ɗaya, ya rufa mana asiri duniya da lahira, sannan ya kauda dukkan abin da zai kawo mana fitintunu a ƙasarmu. Muna godiya a gare ku da ziyartar wannan tashar namu mai albarka. Idan kuma ya kasance wannan shine mafarinka na shigowa wannan tashar namu, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sakamako ko kuma dukkan labaran duniya da zafi da zarar mun ɗaura.